Ana ci gaba da dakon sakamakon zaben Edo a Najeriya da aka gudanar jiya Asabar. Ambaliyar ruwa ta halaka mutane sama da 500 a Chadi. Gwamnatin Nijar ta kirkiri kamfanoni biyu na gida domin sarrafa ma'adanin zinari da uranium. Bayan watanni biyu na jira an sanar da sabuwar gwamnati a Faransa. Don zuga labaran yadda suke. Ana ci gaba da dakon sakamakon zaben gwamnan Edo a Najeriya wanda aka gudanar jiya Asabar. Tuni aka fara kira kurku a mata'in rumfunan zaɓe. Yanzu hankula sun fara karkata ne kan cibiyoyin tattara sakamakon zaben domin tattara sakamakon a matakin ƙaramar hukuma kafin daga bisani a tafi matakin jiha. Mayan jam'iyyun siyasar jihar guda uku PDP, APC da kuma Labour. Kowannensu na son ganin ɗan takararta ya lashe wannan zaben. Masu sanya ido a zaben gwamnan na Edo a Najeriya sun ce siyan kuri'u da kuma yada labaran ƙarya sun yi tasiri matuƙa wajen ingiza jama'a fitarwa da kuri'a. Shugaban ƙungiyar Raya Demokuraɗiyya da samar da cigaba a yammacin Afirka CDD da ta sanya ido a zaben ta ce manyan jam'iyyun biyu da ke hamayya da juna wato PDP da APC dukkaninsu sun yi amfani da kuɗi wajen siyan kuri'un jama'a. Rahotanni sun ce duk da ɗimbin jami'an tsaron da aka jibge hakan bai hana manyan jam'iyyun ba sayan kuri'u masu zaɓe da kuɗinsu suka tasa daga naira 5,000 zuwa 10,000. A jamhuriyar Nijar gwamnatin mulkin soji ta fitar da sanarwar kafa kamfanoni biyu na ƙasa, ɗaya na sarrafa albarkatun zinari ɗayan kuma na ɓangaren da ya shafi harkar ƙarfe uranium. Kamfanonin biyu da taron ministocin da aka gudanar ranar Alhamis ya amince da su. Sun hada da Mazumawa National Gold Company da Timerswa National Uranium Company. Gwamnatin ta ce an ƙirƙiri kamfanonin biyu ne na gida domin talakan Nijar su amfana da ɗimbin arzikin da Allah ya albarkaci ƙasar da shi. Wannan matakin na zuwa ne bayan da gwamnatin mulkin sojin wadda ta hamɓar da Bazum Muhammad ta ƙwaci wasu latutun tonon ma'adanan uranium wa kamfanin Orano da kuma kamfanin Canada Global Atomic. A Chadi wasu sabbin alkalima da hukumar kula da ayyukan agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya wacce ta fitar na cewa akalla mutane sama da 500 suka mutu a ƙasar sakamakon ambaliyar ruwa yayin da wasu mutum miliyan guda da 700 suka tagayyara. A cewar ofishin ayyukan jin kai larduna 117 daga cikin larduna 125 da ƙasar ke da su ne lamarin ya shafa. Alƙaluman OCHA sun ce akwai gidaje sama da 200,000 da suka ruguje yayin da ambaliyar ruwa ta lalata filayen noma sama da eka 300,000. Kazalika ruwan saman da aka shafe kwanaki ana shararawa su yi kuma awon gaba da dabbobi sama da 69,000. A Uganda, ɗa ga shugaba mai ci Yoweri Museveni wanda shine babban hafsan hafsoshin ƙasar ya yi katobara a shafinsa na X. Janar Muhoozi ya rubuta a shafinsa na X cewa sojoji ba za su taɓa laminci farar hula ya jagoranci ƙasar ba, yayin da ya rage shekaru biyu a gudanar da babban zaɓe a ƙasar. Ana kallon Uganda a matsayin abin koyi ta fuskar demokuraɗiyya a yankin inda 'yan ƙasar ke zaɓar mutumin da suke son ya shugabance su. 'Yan adawa a Senegal sun fice daga zauren tattaunawa kan batun shirya zaben 'yan majalisar dokoki da ƙasar ke shirin gudanarwa a ranar 17 ga watan Nuwamba. Ranar Asabar ministan cikin gidan Senegal ya kirayi dukkanin jam'iyyun siyasar ƙasar domin tattauna kan batun shirya zaben gaggawa bayan da shugaban ƙasar Basiru Diomaye Faye ya rushe majalisar dokokin a makonnin da suka gabata. Akalla jam'iyyu 123 suka amsa goron gayyata, sai dai 'yan adawa sun fice daga zaman jim kaɗan bayan buɗe sa. Kuna sauraron waɗannan firarraki ne daga nan sashen Hausa na RFI. Gwamnatocin Amurka da Jamus da Sweden sun bukaci 'yan ƙasarsu su gaggauta ficewa daga ƙasar Lebanon a jiya Asabar a yayin da rikicin ke ci gaba da ƙazancewa a gabas ta tsakiya. La'akari da yadda faɗa ke ƙara ƙazancewa tsakanin mayakan Hezbollah da Dakaro Isra'ila, Amurka, Birtaniya da Sweden dukkanin sun bukaci 'yan ƙasarsu da su bar ƙasar cikin gaggawa. Tun farko Sweden ce ta kira ga 'yan ƙasar da ke rayuwa a Lebanon da su gaggauta barin ƙasar gudun faɗawa cikin haɗari.
A Faransa watanni 2.5 bayan zaɓukan 'yan majalisar dokoki, zaben da babu jam'iyyar da ta samu cikakken rinjaye a majalisar. A jiya Asabar aka fitar da sunayen ministocin gwamnatin Firayim Minista Michel Barnier su 39. Sabuwar gwamnatin Firayim Minista Michel Barnier da ake dangantawa da gwamnatin hannun dama ta hada da tsohon dan majalisar gurguzu Didier Migo a matsayin ministan shari'a. An naɗa shugaban majalisar dattawa na ɓangaren Le Republicain Bruno Retailleau a mukamin ministan cikin gida. Daga ɓangaren jam'iyyun Modem Jean Noel Barrot a kujerar ministan harkokin waje.